Assalamu alaikum ɗalibai ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa wannan darasin da zamu ci gaba daga inda muka tsaya a wajen gina manhajan yanar gizo. Idan a YouTube kake za ka danna subscribe, amma kuma kana koyo a malamingida.com ne, to ina cewa maraba dai da dawowa. To a wannan darasin da zamu yau, tunda mun riga mun sayi domin ne kuma kamfanin Q-Server sun gama sarrafa mana komai, wato na yi login kamar da muka yi login ɗazu ta kawo nan fuskan, to haka ne yanzu ma muke a yanzu haka. To kamar da za mu iya gani ɗazu idan ka koma bidiyon ba za ka tada cewa services in wato guda 4 ne, domin name guda 5, amma yanzu muna da ƙarin wato mariƙa, sannan kuma muna da ƙarin suna. Idan muka duba nan za mu tarar da cewa ga za ka iya, wa'yanda suke ƙasa na dashe su saboda tsaro, ba kowa yake son a sa a manhajan yanar gizon shi a wasu koyarwan ba. Saboda haka to tun da mun samu nan mun iso wannan ɓangaren, menene za mu yi? Abin da za mu yi sai mu zo mu inda shi sunan yake, wato nan ɓangaren, ba wai shi kan wato shi wannan sunan ba. Idan muka zo mu nan sai mu danna nan. Idan muka danna za mu ga akwai abin da ake kira login to cPanel, sannan akwai webmail da dai sauransu. To kada mu manta cewa kun san da cewa mun ba da wato mun sayi 6 gig ne ɗazu. Idan muka je a kowane lokaci muna so mu ƙara ko mu faɗaɗa wato yawan mariƙan daga 6 gig zuwa 10 duka za mu iya yi. Abin da za mu iya zuwa nan wato upgrade. In kuma dama muna da mai yawa sai muka zo muka ga kai bara mu share ba, abubuwa sun fara taɓarɓarewa, kuma wato mun sayi misali a ce mun sayi faɗin ɗaki 3 sai muka ga kawai ma abin da muke bukata ɗaki 2 ne ko 1, to za mu iya downgrading. So su Q-Server sun ba mu wato yanci na zaɓi ko mu ƙara ko mu rage, su sun san da za a yi wato ma'aunin. To abin da za mu yi shi ne bari mu zo mu nan wato a login to cPanel. Amma kafin nan bari mu ga sunan a nan. Idan muka yi right click, wato ita website ɗinmu tana nan ɗanya, sai mu ce open in a new link, wato zai buɗu mana a nan. Bari mu danna mu gani. To a nan zai nuna mana cewa fa Q-Server ne, tallansu ne, tunda ba abin da muka ɗora. Ba a so a zo a ganta kawai haka, to sun yi tallan su ne cewa fa suna sai da wato hosting daga 1,900 dai a kowace wata da dai sauransu. To muna so mu canza yanayin domin muna so duniya ta gan mu. To su kafin nan ka gina suna bada wato suna ɗan talla. To amma kada mu manta idan muka leƙo nan za mu ga an ce not secure. Wato duk inda ka ga an ce maka not secure, wato ba a sa wato kwaɗon kare wato bayanai akan katunan mutane da dai sauransu ba. Saboda haka a lokacin tunda ba mu bayyana wa kowa ba wanda ya san da cewa ma mun fara gina website, zan nuna mana yadda za mu yi. To kafin nan bari mu koma nan ɗin, domin ina so mu installing abin da ake kira Wordpress. Wordpress wato ana kiranta content management system, tana ɗaya daga cikin content management system da muke da su. Saboda haka ba na so ma ka wahala wajen lissafe-lissafen nan, zan bayyana maka abin da za mu yi. So bari in zo nan in ce login to cPanel. To zuwa cPanel ke da wuya, zan tarar da wannan yanzu ana min maraba, consistent and privacy da dai sauransu. Bari dai in ce save and continue. To a nan za ka tarar da kayan aiki kala-kala. Yanzu kamar da muke gani a nan za mu tada ciwon a nan kwaɗon namu tukuna ba a rufe ta ba. To nan shine ake kira SSL da kuma status. SSL ɗin wato ana nufin secure socket layer, wato shi ke kare website ɗinka daga ɓarayin da za su saci. Kasan na yi amfani da kati na sayayya. To idan kana so ka kare kwastomominka daga in za ka sai da abubuwa a shagonka, to za ka sanya wannan kwaɗon domin zai hana wannan ɓarayin da suke zuwa su saci wato bayanai akan katunan mutane. Wannan ba wai don ka tsorata ba ne, amma ina gaya maka abin da ya kamata ne. To
idan muka zo bari mu zo nan ɓangaren muna gangarowa ƙasa za mu ga WordPress management. Amma mu daɗa gangarowa idan muka zo mana inda aka sa Subtalucious app to za mu danna. Za mu ma iya danna wannan amma bari dai ta buɗe mana wato kwandon dan abubuwa da dama ne a cikinta. To bari mu rufe nan ana mana talle ne sai na ce a'a ba damuwa ina so ne mu yi ta manually. To idan muka zo nan sai mu ce install WordPress. WordPress za mu zaɓa ba ruwanmu da wayannan. Idan muka zo sai mu ce install. To za ta nuna mana wani abu a nan. So nake ka dubi nan da kyau. Domin mu sanya wannan kwaɗon mu nuna cewa fa website ɗinmu is secure. Za mu zo mu nan ne sai mu zaɓi mai HTTPS. S ɗin shine is secure sai mu zaɓa. To sai mu zo mu nan dama wannan ita ce domin name. Kada ka manta ka zo wannan inda aka ce WP ɗin nan sai ka rufe shi. Shi kenan. To anan duk da dai ana cewa a trusted SSL certificate ba a samu ba kada mu damu da haka. Mu dai za mu sanya wato ita WordPress. To kafin nan wacce kwatanci muke so a san da mu? A nan sai mu ce kaga yanzu ana ce ka faɗi site ɗin menene sunanta. To za mu ce bari mu ce kowa zai iya. Wato ana so a san taken manhajan yanar gizo mene muke gadara da shi, me muke ji da shi ko kuma wata bajinta za mu iya abin nan. To in muka zo site description sai mu ce bari in ce makarantan da kowa zai iya. Ka fahimta? Kawai dai wato saƙo ne na maraba. Idan muka zo mu nan kuma admin, wane ne sunan admin? Sai in ce bari ni in sa Hezaco. To za ka iya sa sunan da kake so. To password wato kalman shiga yanda ba kullum bane wai sai ka shigo ta Q server ka zo ka shiga nan ɓangaren ba, za ka iya zuwa ka ba da wata kalma. To bari in ce to da shi yana yanzu ina koyarwa ne ba na so kowa ya gani sai in ce hide. Sai yanzu ne nan. To idan na sa kalman shigiya a nan za ka ga baya nunawa amma ni na san me nake yi. To a nan wace email address ne na admin ɗin. To ni ina so in sa nawa ne wato Hezaco Digital World. Saboda akwai wani matsala ko wani waye za a sanar da ni ta nan ɓangaren. To a nan za su ma tallan wa'yansu software da kake so a yayin da kake ɗora ita wannan WordPress ɗin ya zamanto su masu biyo baya. To ni ba na so in sanya su, bari in cire. In cire dukkansu, ba na son su. Shikenan idan na ga hakan ya mun sai in zo ne nan sai in ce idan aka kammala installation ɗin a wace email ne za a nuna min cewa an kammala wato WordPress ɗin. Sai in sake cewa Hezaco Digital World. To idan hakan ya mun sai na ce install. To a nan ita na'urar za ta fara sarrafa abin nan, bari in ce save. Za ta fara sanya abin nan ita WordPress ɗin. To in ta kawo ka nan ɓangaren abin da za ka yi shine wato tana nuna maka cin akwai wasu ‘yan kaman abin da aka installing da dai sauransu. To sai ka zo nan sai ka selecting wannan ka ce ta yi installing wato dan dole. To bari mu sake gangarowa ƙasa sai mu ce install. To a nan za ta wato sanya wato WordPress a wannan zakaiya.com.ng. Kan ka ce kobo za ka ga mun kammala. To kamar da muke iya gani yanzu an nuna mana cewa congratulations cewa mun kammala wato sanya ita WordPress ɗin. To
idan muka zo mu nan wajen nan ba dama muna ganin ana nuna mana Q server ba, to yanzu bari mu garwaya wato mu refreshing mu ga wata fiska ne. To kaga yanzu website ta fara bullowa. Saboda haka abin da za mu yi a darasi na gaba shine za mu wato haifar ko kuma mu fitar da mu gina wato shafuffuka. Don kuwa a website in ka zo akwai gida, abin da muke yi da dai sauransu. Shafukan da ake so mu buɗe shine za mu yi aiki da su. Saboda haka sai na haɗu da kai ke ku a darasi na gaba. Ina fatan kuna jin daɗin wannan darasin. Kaga menene da wahala a ciki? Babu. Kawai ba a bayyana maka bane. Saboda haka bari mu ci gaba.